Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a ranar yau. Kamar yadda kuka sani, wannan channel namu mai suna ƙwallon ƙafa takan zagaya cikin gari domin ta ji ra'ayoyin ma'abota kallon wasan ƙwallon ƙafa. Kada ku manta, ku yi mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawa yadda zarar mun ɗora zai zo muku yadda kuke. Da fatan za ku kalle mu lafiya. Sunana Hafsat Sani. Assalamu alaikum, za mu so mu sunanki. To alaikum assalam, da farko sunana Aisha Isa Muhammad wacce aka fi sani da Aisha Sararin Waka da nake garin Bauchi. Aisha Sarari, shin kina kallon ƙwallon ƙafa? To wani lokacin na kan dan taba, wani lokacin kuma ba na tabawa. To idan kina kalla shin kina yin nishadi in kina kallon ƙwallon? To hakikanin gaskiya akwai lokacin da in kana kallon ƙwallo, barin a ce kana da team ko kuma kana da wani makusanci da yake da wani team, a duk lokacin da suka ci ƙwallo zaka ji ko ba komai kai ma kana cikin farin ciki, haka a duk lokacin da ba su ji ba zaka ji kana cikin bakin ciki. Idan har saurayinki ya kasance ya share ki, ya nuna kallon ƙwallo ya fi ki muhimmanci, ya zaki ɗauki wannan saurayi? Wayyo Allah na. So ai ko da kike wannan maganar sai kika tuna mu wani kalubale da ya taɓa faruwa da kawata. Sanadiyan kallon ƙwallo auren su wata uku wallahi suka rabu. A gaskiya hakikanin gaskiya ya kamata a ce samarukan mu ko mazajen mu su dinga ba mu muhimmanci fiye da yadda suke ba wa ƙwallo muhimmanci. Kama a ce in kayi nisa a ciki ta zama sana'arka, babu yadda matanka ta iya, dole saboda ta nan ne Allah ya kaddara zaka ci abincinka, za ta jura, amma ya kamata idan zaka yi ka bata nata muhimmanci sannan shi ma kullum ka bashi nashi muhimmanci. Amma kai da kake dan kallo ba wanda ya san ka baka san kowa ba, ka dinga fifita kwallo akan matarka, to shin zaka auri kwallo ne? Ai ba zaka auri kwallo, dole sai da mata zaka zauna, saboda ko ba komai kai ma mace ce ta haife ka har ka kawo munzali ka ji kana son kwallo, kaga ya kamata ka girmama budurwarka ko matanka. Mun gode malama Aisha Sarari. To na gode, Allah ya saka. Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanki. Sunana dai Fatima Abubakar, wanda aka fi sani da FK a nan garin Bauchi. Shin malama Fati kina kallon ƙwallo? Gaskiya ba na kallon ƙwallo, amma in naga ana yi dan ce ina fighting din mai jan gida ko farin gida, ina wannan, amma dan in zauna kan kalla ba na yi. A takaice haka yana sa ki nishaɗi kenan. Sosai ma wallahi. To da ki da saurayin da ya fifita kallon ƙwallo a kanki? To ai ba zai yi ba ma. Baki ba in yana kallo a kan lokaci, amma ya fifita ka ai ka gaba kanta. Sai je ya ci gaba da kallon ƙwallonsa, ni kuma yin sannan. Da shi ke da mun gode. Yawwa. Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanki. Da farko da sunana Farida Injar Bauchi. To malama Farida, shin kina kallon ƙwallo? Da ina yin kallon ƙwallo, amma gaskiya na daina ba na yi. To a daɗin da kike yi idan kina kallon kina jin nishaɗi a zuciya? Gaskiya ina jin nishaɗi da lokacin da nake, amma a yanzu na bari yin kallon. Da zaki da saurayin da fifita ƙwallo a kai? A gaskiya saurayin da fifita ƙwallo a kaina, gaskiya zama na shi ba zai dore ba. Ba zan iya hana shi ya kasance da bol idan zai hada, amma ya zama ni ne gaba da bol. Idan har dai gwada cewa shi ne bol gaba ita ce gaba da ni, to a gaskiya zaman ba za ta yi ba. Ya samu dai ƙwallo ko kuma ke? A gaskiya kenan abin da za a yi kenan, amma idan dai so bol ya so bol, amma ya fifita ni gaba da bol din. Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanki. Sunana Ummi. Malama Ummi, shin kina kallon ƙwallo? Ba na kallon. To me yasa? Kawai ra'ayi. Ita ba ba ni sha'awa ba. Kisa bin ra'ayi ne, idan kana sha'awa abu sai ka ji lalle sai ka yi, amma ni bai taɓa bani sha'awa ba. Da zaki da saurayin da fifita ƙwallo a kai? Ya fifita ni akan ƙwallo, ya nuna ƙwallonsa ya fi muhimmanci zuwa kallon ƙwallo a kai. Wannan ni na ga guri na sauraron sa ba shi da amfani. Wanda kawai zaɓi dai ko ke ko ƙwallo? Ko ni ko ƙwallo. Bal yake so ko ni. Dan ni yake so ya tare. Dan kuma bal yake so ya je ya rike bal. Yawa shine bayani, amma magana kace ina. To mun gode sosai. Ko komai ni ma na gode. Za mu so mu san sunanki. Hafsa Usman. Malama Hafsat Usman, shin kina kallon ƙwallo? To gaskiya ni kan ban cika kallon ƙwallo ba. To dalili fa? Dalili saboda karancin lokaci, ina son kallon ƙwallo ba wai bani son ba, amma rashin lokaci ne. Amma shin kina ganin idan kina kallon zai saki nishaɗi? Kwarai yana sa ni nishaɗi har da walwala ma ko ina cikin bashin rai.
In na kalla da kan sani farin ciki. Ya zaki da saurayin da fifita kwallo akan ki? To, wannan kuma sai in ga kaman kwallon ne tun kafin ya ganni. Ya fara da kwallon yake zuciyanta, so kwallo kuma yana da shigar rai. Dan haka daki mishi uzuri. Zan miki uzuri kuma zan iya rike shi a wannan hanya. Ina godiya. Zan rungumi wannan kaddara. Assalamu alaikum, za mu so mu san sunan ki. Sunana Ummi Salma, amma ki sani na da Salmat Bauchi. Salma Bauchi, shin kina kallon kwallo? Ina kallon kwallo. A lokacin da kike kallon kwallo, shin kina jin nishadi a zuciyarki? Sosai ma. Ya daki da saurayin da ya fifita kwallo a kan ki? Zan iya masa uzuri ne ci gaba da abin da yake so. Yadda dai ana tare. Ana tare. Assalamu alaikum, Hajiya Allah zamu iya sanin sunan ki? Sunana Hajiya Zubi. Hajiya Zubi, wani a cikin team din ball wanne kike support? Ba na supporting ko daya. Me yasa kuma me dalilin? Haka kawai saboda ba na ra'ayin shi. Okay, to in tambaye ki mana. Ina ji. Mijinki ko in ce saurayinki yana supporting football kuma ya kasance cewa baya da time ɗinki ya fi ba da football ɗin muhimmanci, kwallon kenan, kwallon kafa muhimmanci fiye da ke. Mene hukuncin da zaki ɗauka game da haka? Kina nufin ya ba mu ball muhimmanci fiye da ni? Kwarai ko abin da nake ba abin da zan masa idan ka cin masa cikin out. Kina nufin kenan zaki hakura da shi? Sosai kuwa. In mijinki ne zai sake ki kenan? Insha Allah. Saurayi kuma kun rabu da shi kenan? Sosai kuwa. To mun gode Hajiya Zuwa. Assalamu alaikum Hajiya Allah zamu iya sani sunanki? Zakiya. Sunana Safiya. Ke malama Safiya, in tambaye ki a team din ball ko ko in ce team din filin wasan kwallo? Wanne kike supporting? Gaskiya ba na supporting ko guda ɗaya. Kenan ba ki ra'ayin wasan kwallo? Ba na ra'ayi kai. Hasali ma na tsani ne saurayi ko miji wanda zai kasance yana zuwa gidan kwallo, yana ba mu kwallo muhimmanci fiye da rayuwar wacce yake tare da ita. Kake yanzu abin da kike kokarin ki ga mun kin sana kwallo total ke. Na tsani kwallo wallahi ba na yin shi. To in ya kasance mijinki ko a ce saurayinki ya fi ba da wasan kwallo muhimmanci fiye da ke, me hukuncin da zaki dauka? Ai idan saurayi na ya fi ba wa kwallo muhimmanci fiye da ni, ba shi da amfani a guri na. Idan kuma miji ne zan iya daukan kwakwaran mataki a kai, amma idan naga abin ya fi karfi na zan iya sallama shi saboda ba na ra'ayi. Kuna nufin kenan zaki ki hakura da mijinki akan wasan kwallo? Sosai ma. Haka yana nufin kenan ya sake ki. Kwarai ma kuwa. In saurayi kuma kina nufin kin rabu da shi saboda ya nuna kwallo ya fi ni muhimmanci. To malama Safiya mun gode mun je